تجب دعانا ولا تخلف رجانا بجاه سيد الورى صلى الله عليه وسلم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا وغفر لنا ما مضى واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا وغفر لنا ما مضى واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا وغفر لنا ما مضى واسع الكرم. wannan makaranta mahallin da take nema Allah ya tabbatar mata. Yana daga koke-kokenmu a duk inda ka zaga gurin sauka ko ka ji babu mahallin ko ka ji kuma mahallin akwai amma ya yi karanci. To Allah ta'ala ka kawo mana yayewar wannan matsaloli. Allah ka kawo mana ci gaban wannan al'amara. Allah ta'ala ka ƙara ƙarfafa mana gwiwoyinmu. Sidi Abba da yake wannan ɗawainiya a ko'ina musamman a wannan area ya yi majalisi ya gabatar da tarika ya je abubuwa na addini. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ji kan magabatansa, Allah ya raya bayansa, Allah ka yawaita mana ire-irensa. Sauran malamin da ke kullum da muke tare da su Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Mahalarta gaba ɗaya kowa Allah ya biya masa muradinsa alfarman manzon Allah alaihi salatu wassalam. Ƙasar tamu halin da muke ciki Allah ka fi mu sani. Allah ka kawo mana yayewa da littafin halin da muke ciki a wannan ƙasa tamu. Waɗanda suka shaƙe maƙogwaronmu Allah ka kwace maƙogwaronmu daga hannayensu, su kuma Allah ya kareraye hannayen nasu, ka haɗa da ƙafofinsa ka rugurguza ta alfarman sayyidina rasulullahi. Idanuwansa Allah ya caccake shi, bakunansa Allah ya more shi saboda manzon Allah alaihi salam. Allah kakka kashe su ka bar su da ransa amma su ta ganin ci gabanmu, su ta ganin ɗaukakanmu, mai ta ambaton manzon Allah da ahadin gidansa da sahabbansa da masoyansa baki ɗaya. Ilahi Allahumma salli ala badar tamam, Allahumma salli ala nuril zalam.